رسول هو بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم الاثنين هدو غواتا ذو القعدة هجرانا دي شكرا دبو ليا دا تري هدو دا عشرين دا ليا وان دي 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 دا عشرين دا تقوس غواتا جنواري شكرا تدبو بيو دا ليا منا كرات اللتافين الصارم البتار في التصدي لسهرة الأشرار تقو بيمي كيفي دومن تنكارر بوكاي مشرنتا wannan littafi a Sheikhul Allama Wahidu Abdulsalam Bali bai gushe ba yana karantar da mu game da irin sharrorin da bokaye da ƴan duba da malaman tsubbu da waɗanda suke bori da makamantansu duk baki ɗaya tattara yana bayyana mana tare da sauran al'ummar musulmi game da hadari da sharrin ainihin bokanci da kuma cewa in har aka samu wani boka yayi bokancin shi akan wani ko wata ko wani matsafi ko wani dan cultism ko wani dan secret society duk baki daya bai halatta a koma wurin boka domin maganin wannan matsala ba sai a je a samu malamin sunna malamin alqur'ani malamin ainihin addinin musulunci ya warware wannan sharri da iznin Allah madaukakin sarki to ya kawo mana nau'in farko na daga sihiri shine sihirul tafriq ya kawo mana nau'i na biyu na daga cikin sihiri shine sihirul mahabba attiwala to muna karkashin shi ne sai lokaci ya kure mana na daga cikin bayanan su ne shi dai sihirul mahabba shine asirin da ake dan a jirkitar da mutumin da baya so ya koma yana so koma ta da bata so ta koma ainihin tana so to wannan ba wai al'amarin ya takaito anan bane sai dai wannan nau'i shi yafi yaduwa asirin da ake a nemi wance dan ta so wane ko asirin da ake a nemi wane dan ya so wance amma a ishin gaskiya yadda ka ji mun yi bayanai din nan aje haka abin yana da fadi akan haka baka san siyayya wurin wane baka san sarin kaya a wurin wane baka san zuwa kari kaza domin sayayya sai asihirce ka sai ka ji kana son wannan gari ka rinka zuwa baka san zaman gida kaza baka san zaman anguwa kaza baka san zaman gari kaza sai a ainihin sihirce ka baka san mu'amala da wani ko da wance sai a sihirce ka duk wannan yana daga nau'i ne na ainihin sihirul mahabba duk abubuwan da muke fadi anan ana buga misalai ne game da al'amuran amma al'amuran za su iya fin haka fadi ina fatan jama'a sun gane wannan to shine malam sai nuna mana cewa kamar yadda likita in aka je wurin shi yakan yi bincike ya bincike ka kai mara lafiya ya kake jin jikinka sai ka ce kana jin zazzabi mai zafi kakan ji ainihin kamar zaka yi amai kakan ji tashin zuciya kakan ji kaza sai likita ya ce to wannan cuta taka da kake fama da ita ita ce kaza maganin ta kaza to haka wannan mas'alar ma ba wai ta takaitu ne kawai daga ka je wurin malami sai dube ka ya ce ai kaza bane duk wanda ya maka babu shakka haka arne ne boka ne a sai ya tambaye ka abubuwa ne wanda ake bincike na sarari ba kawai wai kaje sai malami ya ce to ya sunanka shikenan ya sunan uwarka to za a je a bincika me yake damun ka wannan babu shakka matsafi ne arne ne duk girman tarbin shi da littattafai da ya tara karatun alqur'ani duk da yake karya burge ka babu shakka ba ma guje ne amma mas'alar zahiri ne a sai ka je wurin malami ka ce kai kana zargin ko asiri akai maka to Allah ya kiyaye to sai malami ya ce me yake damunka sai ka ce kana ganin kaza kana jin kaza kana jin kaza sai ya ce to a mafarki fa me yake damunka kaza da kaza da to wannan zahiri za a yi maka abin da ya dace da shari'a kenan amma kawai ya ce tashi ka tafi za a bincika ko menene kawai za a aika maka kaza kaza babu shakka wannan matsafi ya wajaba jama'a su gane wannan jama'a mun gane wannan da kyau ko to sai malami ya kawo aradu sihri almahabba waɗanne irin alamomi ne ke bayyana ga mai larurar da za a gane cewa wannan yana fama da sihirul mahabba ne shine aka ce na farko in aka samu ainihin yana da nuna soyayya da kauna waɗanda suka ƙetare haddin yadda miji ya saba son matar shi to in aka samu haka za a fara cewa an fara ganin wata alama daga cikin alamomin da kuma matukar yawan son jima'i tare da matar da kuma rashin haƙuri game da ita bai yarda ta nesa da shi da kuma ainihin wato matukar yadda zaka ga yana son ganin ta da ya ganta shikenan hankalin shi ya kwanta da ta dan fako bai ganta ba sai hankalin shi ya tashi sannan kuma kaga ya nemi mata makauniyar da'a ya rufe idan shi duk abin da tace baki ɗaya zai iya yi a duniyar nan
don aka samu haka an samu daga cikin alamomin kenan na daga cikin alamomin nan wadanda malam bai bayyana su anan ba kishi akanta yazan yana da matsanancin kishi akanta baya iya jurewa di yadda ya hange ta da wani kafin ya bincike kawai sai hawo masifa sai ya je sai ga ashe kaninta ne ko wanta jama'a mun gane wannan da kyau ko to duk waɗannan abubuwa ne waɗanda a kashin gaskiya saboda Allah suke tabbatar da alamar cewa wane yana fama da sihirul mahabba in aka samu haka tare da shi to za a zo a jiya za a yi a karya wannan asirin ba a ce to yanzu dai matsala ta faru mu dai muna ganin tunda larura ce zai ka tafi wurin boka a shikenan matsala ta kare duk kun yi ridda baki daya Allah ya kiyaye to malai ya bayyana mana irin yadda suke ainihin wato bi suke waɗannan kullakulla nasu wai kadai daga ta dan samu sabani da mijinta sai ta kasa hakuri sai ta tafi wurin boka ai nan da nan yanzu aje akai shi ga malamai shine sai a ce wai ta shanye shi ga malamai wannan kalmar da ake fadi ita kanta ta'adi ne duk wanda ya ce wa boka malami babu shakka ana neman ya marmaza ya tuba jama'a mun gane wannan da kyau ko domin ga maka dubi dan sanda ne kace mishi dan fashi ka dubi dan sanda policeman sai ka ce mishi wannan dan fashi da makami ne ai dole ana buƙatar akai ka kotu ko kuma kai marmaza ka tuba to haka ka dubi boka ka ce mishi malami lalle kai marmaza ka tuba ka janye wannan magana Allah ya kiyaye malam yace al-atharul aksiyatu li sihril mahabba wasu irin ta'asiri na akasi game da sihirul mahabba abinda ake nufi da ta'asiri na akasi shine so da dama za a je ai wa mutum asiri dan ya so wance sai kuma ya zama ya birkice ya koma kiyayya kiyayyar da ba a taba ganin irin ta ba ma kun ga mugun tasiri kenan na akasi kuma an je ne an kai sunan shurun boka yayi asiri don shi wannan ainihin miji ya zan yana son matar sai ya zama yar soyayyar ta dadin ma ba ta yanzu ya dawo yana kinta me yasa saboda rashin kwarewar bokan a aikin bokancin domin mun karanto a baya cewa bokanci dinnan profession ne aiki ne ilimi ne mai zaman kanshi shi kanshi bokancin in boka bai kware akai ba in aka je ayi asiri don wane ya so wance sai abin ya juye sai kuma ya zan yana kinta ayi asiri don wane ya ki wance sai kuma a koma ainihin wane dinnan da ake so ya kita kuma yana son ta to shine yake nufi da al-atharul aksiya ina fatan mun gane to sai malam yace awwalan na daga cikin munanan tasiri na akasi wanda suke biyo bayan sihirul mahabba in an yi kuskure ahyanan yamradu zawju bisababi hadha sihir wani lokacin sai ainihin mijin ya kamu da rashin lafiya sakamakon wannan sihirin dama kamar yadda muka fara ishara jiya yana daga cikin sharrin wannan nau'in sihirin da yake banto akan sauran nau'ukan yanzu in ka samu madarar yogurt in ka iya hada irin wannan sihirin yanzu cikin minti ɗaya zaka iya hada shi da ka babu duruwa yanzu nan sai ta burkice cikin minti biyar shikenan kokolota ta juye amma shi hada sihirin yanzu cikin minti ɗaya ka iya yanzu zaka hada shi mun gane wannan da kyau domin kalmomi ne na surkullan banza kawai ake fadi inna ma nau'i nau'i ne wani kuma garin magani ne zai kawo yana badawa kadan ya narke cikin madarar tana sha shikenan kafin minti biyar har zuciyarta ta burkice to na daga cikin sharrin da shi wannan sihirin ya kebantu da shi shine shi in ya shiga to dama sai ya saka wani zazzabi ko rashin lafiya sannan sai ya koma ya zauna to amma abinda malam yake cewa anan shine wani lokacin sai sihirin sai ya sanya wa shi wanda aka yi wa sai ya zama mara lafiya ba wai rashin lafiyan da zai na shiga ba kawai a'a sai kawai sai abin ya juye mishi sai ya koma rashin lafiya daga ya sota kuma sai ya zama mara lafiya jama'a mun gane wannan da kyau malai yace wa kad alimtu bi anna rajulan marida salasa sanawatin bi sababi zalika na san wani miji da ya rashin lafiya shekara uku saboda irin wannan sihirin da matar shi ta mishi shekara uku yana rashin lafiya sakamakon ta yi mishi wannan sihiri dan yazo yana son ta kuma sai abin ya burkice yanzu ba maganar soyayya ake ba ana maganar ma babu lafiya shi ne da zai samu ya soyayya da ita thaniyan abu na biyu ahyanan yanqalibu sihru bil aksi fayakrahu zawjatahu wani lokacin kuma sihirin sai burkide ya zama akasin yadda aka yi shi sai zan yana kin matar tashi shi wannan ainihin mijin wa hadha natijun an jahli kathirin min as-saharati bi usuli as-sihri
amma wannan na biyo baya sakamakon jahiltar da yawa daga cikin bokaye suke wa asalin ka'idojin sihirin wato yadda ka san ake koyar da ilimi na mustalahul hadith ake koyar da ilimin usulul fiqh lughal arabiyya ilimi akan engineering ilimi akan medicine ilimi akan kaza haka fa ake zamar da kai ana koyar da kai bokanci ran da aka fara zaman koyar da kai sai an fara kawo maka tukuna ta'rifatun sihiriyya waɗanne irin kalmomi ne boka yake amfani da su a cikin sana'arsu sai a ce in aka ce maka kaza to kaza in kaji an ce aljani mai kaza to kaza kenan aljani mai kaza in kaji boka ya ce to kaza ne shi yasa in kai ba boka bane bokaye in suka yi zaman hira suna magana da wani yare ne wanda gaba ɗaya ba za ka fahimci abin da suke cewa ba jama'a mun gane wannan kaji an ce aljani mai danko din nan ba wai suna ne suna kamar yadda ake ce maka Muhammadu ko Ahmad ba a'a kamar mukami ne a soja a ce general a ce colonel a ce lieutenant a ce wane ne to haka suke da irin waɗannan ta'rifat nasu sai an fara koyar da kai tukuna waɗannan kalmomin dan ya zama ka shiga abin kana fahimta irin kalmomin da ake amfani da su sai a ce maka to ga yadda sihiri ya karkasu iri kaza ga yadda ake hada shi in na kisa ne ga yadda za a yi kisa ne ake so malam mai gobe da nisa ake so ga yadda za a yi a'a sai ya sha wahala sannan ya mutu ga yadda ake duk baki ɗaya za su koyar da kai wannan kafircin cikin shi da ban shi jama'a mun gane wannan da kyau dan ganin haske akan waɗannan abubuwan da muke faɗi ku je ku ɗauki littafin Shamsul Ma'arifil Kubra wani littafi ne da wani arni ya rubuta shi wanda amma saboda rashin fahimta addinin musulunci a ƙasar mu in aka kira sunan shi sai ka ji an ce radiyallahu anhu kamar yadda Hallaj in aka kira sunan Hallaj a ƙasashen nan namu sai ka ji an ce radiyallahu anhu wanda ijma'in al'ummar musulunci kakaf Hallaj kafiri ne gashi nan mai ashifai ce kama shi aka yanka shi yayi ridda tsalle yake yana zikiri yana la ilaha illallah ma fil jubbati illallah ma fi jaybi illallah la ilaha illallah ba abin da ke cikin rigar shi sai Allah wai shi Allah ne ma'ana yana da aqida ta wahdatul wujud amma a kasashen nan namu akwai buƙatar a karantar da mutane addinin musulunci zamu rinka karantar da su ne suna zagin musulmi mana sharri suna wulakanta mu amma wallahi tallahi mu daure mu karantar da su kamar yadda mawaki yake cewa ne uridu hayatahu wa yuridu mauti fa atruku ma uridu lima yuridu ni ina son ya rayu shi ko so yake kashe ni ku koma ku karanta tarihin Najeriya daga 50s zuwa 70s zuwa 60s kamar shekaru 40 shekaru 50 da suka wuce wani bawan Allah a ƙasar nan ya so ƙasar nan da alheri a lokacin iyaye da kakanni galibi zagin shi akai ta mishi sharri shine Sardaunan Sokoto Ahmadu Bello yanzu wane ne bai ci albarkacin Sardauna ba a ƙasar nan arne ne kai ko musulmi ba ma gujan kan dutse ne ko na ƙasa kai babu kowa ya kai ƙarya ka tasha ƙarya ina muƙabalantar ka daga hannu a Najeriya ka ce mu baka ci albarkar Sardauna ba ni kuma zan gaya maka albarkar Sardauna dake jikinka insha Allah amma a lokacin da Sardauna ya rasu a ƙasar nan a Najeriya nan mata mu ta arewa sai da aka zuba ruwa a ƙasa aka sha ana munna kai akwai garurukan da sai da aka yi shara aka fito yadda ka san ɗaliban makarantar primary ko islamiya suke share makaranta da safa pass akwai garurukan da sai da aka sa tsuntsi aka share titunan su saboda Sardauna ya taba takawa yau tunda arna sun kashe shi ana munna amma yanzu wane ne bai rena kanshi sakamakon mutuwar Sardauna ba waye bai ji ajika ba to haka al'amarin mutumin Najeriya yake in ka kawo mishi alheri ya zage ka yi maka sharri sai bayan baka kuma gashi nan walaqad ja'akum yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lam yab'athallahu min ba'dihi rasula haka annabi Musa ya ta musu wa'azi bani Isra'ila ku ji kaza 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 yace haka Yusuf da yazo kuka yi ta ƙarya tashi aka yi ta ɗauki ba daɗi sai daga baya kuma sai da ya mutu shikenan sai suka ce Yusuf ne mutumin kirki duk wani da aka aiko kuma ƙarya ne to haka al'amarin yake shi yasa muke cewa kar ka damu Sardauna a lokacin bai damu da mutanen nan duk abin da suke gaya mishi bai damu da su ba da ya tashi ɗiban A2 ka je ka samu dattawa a ƙasa yake ɗiban A2 aka ce a ƙasa yake tafiya ya fara tafiya shine tun samuru tafiya ake ranka ya daɗe ta isa ya ce 'ya'yanmu na da yawa tafiya ake ba dan ana kawo mishi cikas nan ba aka ce ba mamaki Sardauna sai ya kai huntuwa ko kuma katsina ne ma zai tsaya duk A2 ce
yau gashi nan ABU wani darasi ne wani karatu ne duniyan nan babu shi a ABU ba a karantawa to in ka saurari shirin da ya wuce mako da ya gabata gidan radio da Sardauna ya kafa wani gidan radio gidan radio Nigeria na Kaduna dattawa a ce musu NBC kenan Nigerian Broadcasting Corporation a wurin da ta ambaka ce NBC ba ba san me kake nufi to ai an yi shiri siyasa riga yanci baka ji abin da wani matashi wani bawan Allah in ce matashi wani dattijo wani bawan Allah ya fito ya fadi ba daya daga cikin malamai na nan jami'an Ahmadu Bello akwai kotu da aka kafa tana nan tana kewaye kasar nan ta zauna a Lagos yanzu tana zama a Port Harcourt duk 11 dare ka rinka kallon zaman kotun a gidajen talabijin NTA kotun Justice Okuta duk wanda aka cuta an ce duk wanda aka cuta a Najeriya ya je kai kuka sai wannan malami ya fito yana cewa to mu ma ɗan arewa an cuce mu dan haka muna jiran kotu ta iso Kano ko Kaduna zamu je mu kai kuka an kashe mana mai gida ba mu yadda ba dan waɗanda suka kashe Sardaunan nan suna nan da ragowar su shin yanzu Sardaunan nan da san da suke zagin shi ya dubi suna zagin shi dan haka yace shikenan ku tafi tsinan nudi ya watsar da su dan an kashe Sardaunan waye zai damu yanzu mutun nawa aka kashe yanzu bayan Sardaunan waye aka damu da shi bare-baren nan an kashe mutum ko bare wacce bariya wacce ce wa za a damu ne ba za a da amma ga Sardauna yau shekarar shi 37 da kashewa ko 34 da kashewa an kashe Sardauna 1966 jama'a mun gane shekara 35 yau da kashe Sardauna amma gashi nan shi Sardaunan nan fa ko diploma fa bai yi ba iya kashi karatun secondary ya danje dan courses na certificate da sauransu amma sai ya tunanin bari mu tunda mun samu kanmu a irin wannan yanayin bari mu ginawa ƴaƴanmu da jikokin mu alheri yanzu gashi nan cikin waɗanda ya ginawa din ne ba ƴaƴan shi na jini ba a'a ƴaƴan al'umma ai ƴaƴan shi ne in kai babba ne halin manya kake dauka dan kowa naka shine gashi nan yau sun zo suna cewa ai mu ma muna jiran bari kotun ta zo mu ma an kashe mana mai gida me yasa ya zama mai gidan su ba wanda bai yadda Sardauna mai gidan shi bane a arewa har da ni nan ina fatan mun gane to ai mawaki yayi magana yace wanda yace babu babba yace babban ne bai halin manya ba kai halin manya ka gani amma sai ka saba babban riga kai cuta kai fakafakan ƙarya ka ce mu ne manya wai zai saurare ka wai zai saurare ka kai kanka zunubi ne jama'a mun gane wannan da kyau to abinda ake cewa kenan al'ummar kasar nan tamu yanzu a tashi a karantar da su a karan ran nan ba ku ji wani ba platani shi ma yau wata biyu gidan radio ba ya fito ana tarihi da shi yace Mala Abubakar Mahamudu Gumi shi ya raya mu shi ya karantar da mu addini amma da can shekaru 30 da yake karantar da su ba zagin shi suke ba to da ya daure fa ya manta da su ya ta karantar da su ba gashi yanzu ya mutu kuma suna neman tabarrukin shi ba su ne mishi addu'a haka ake so ka karantar da mutane ka koya musu addini za su zage ka za su wulakanta ka amma sai kaga wata rana kuma shikenan sai kaga an fahimci al'amarin Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu shine abin da ainihin ake cewa salisan na uku yace ahyanan ta'malu zawjatu li zawjiha sihran a muzdawajan yace wani lokacin sai ita matar ta yi wa mijinta sihiri na keta duk sihiri na keta ne na mugunta ne amma wannan sihirin da malam ya siffanta da cewa na keta ya siffanti da wata siffa ne ta musamman ita ce me bi an yakraha kullan nisa'i asirin da za ta yi mishi yaki duk wata mace duk jinsin mace yaki wa yuhibbuha wahadaha in dai jinsi ne na mace zama kawai ita kadai zai so a karkashin haka fa yusabbibu zalika karahiyata zawji li ummi wannan sihirin sai ya sa wa mijin kyama uwarshi wa akhwatihi da ƴan uwanshi mata kannan shi mata da yayyan shi wa ammatihi da gwaggwannin shi wato ƴan uwan uban shi mata kannan uban shi mata da yayyan uban shi mata wa khalatihi da kuma innonin shi kannan uwarshi da yayyan uwarshi wa jami'i zawi rahimihi minan nisa'i da duk wata mace wanda yake da dangantakar jini da ita shi yasa kun ga malam ya kira abin wannan sihirin na keta wato ba wai kawai za ta yi mai asiri ya so ta bane a'a ya so duk wata mace mai halittar mace to ya kita sai ita kadai zai so jama'a mun gane wannan da kyau to wannan yana daga cikin nau'in sihiri na keta daga cikin sihirul mahabba sai malam ya ce
رابعا نهدو احيانا ينقلب السهر المزدوج فيكره الرجل كل النساء حتى زوجته wani lokacin sai zama wannan sihirin na keta din sai ya burkide sai ya zama ainihin wato mijin sai ya ki dukkanin ainihin wato wata mace hatta zaujati ha ita matar da tayi kun ga wannan yana daga cikin me al-asarul aksiya sai abin ya rikide sai shi mijin ya zan ba wai ɗan uwan shi kadai zai ki ba duk wata mace ma hadda ita da ta sa akai din malai ce wa qad alimtu bi halatin min hadha al-qubayl na san irin wannan nau'in da ya faru hatta inna zauja kariha zaujatahu har sai da shi mijin ya kima ta shi ita wadda ta yi mai sihiri din wa tallaqaha ya sake ta fa zahabati zaujatu ila sahir nan da nan sai ita matar ta koma wurin bokan marratan ukhra ta koma wani karan daban taimar maza ta koma li yafukka laha hadha sihra dan ya ainihin warware mata ya lalata wannan sihirin walakinaha fuji'at bi anna sahira qad mata sai dai ta samu an yi mata ainihin wato mala'ika ya riga ta wurin bokan ko mala'ikan mutuwa ba a ce an yi riga malam masallaci ba wannan bakan magana ce fa bahaushe yake yi riga malam masallaci ya dama haka ake so ka riga malam masallaci a to malai riga ka masallaci ya taba ce zakai asarar sallah kenan ko ma'ana sai ta samu mala'ikan mutuwa ya riga ta kan wannan boka sai ta same shi kadima ta ya mutu malan sai ya karasa da karin magana ya iktibasi wa man hafara li akhihi hufratan wa qa'a fiha wanda di ya haka wa dan uwan shi ramin mugunta sai ya afka ciki jama'a mun gane wannan ba hadisi bane dan wasu na kawo shi a hadisi a karin magana ne kawai da larabawa suke wanda di ya haka ramin mugunta sai ya afka cikin shi to kun ga ita nan ramin me ta haka ramin mugunta shine sai ta afka cikin shi Allah madaukakin sarki ya tsare mu to jama'ar musulmi kun ji wannan kadan daga cikin abubuwan da ke faruwa na al-atharul aksiyatu li sihril mahabba wato munanan ta'asiri na akasi wanda ke biyo bayan ainihin wato sihirul mahabba asbabu sihirul mahabba shin menene yake sa mata suke wa mazajen su asiri don su so su me ke sa wani ya wa wata asiri don ta so shi me ke sa ake wa wani asiri don ya so abin da baya so shine malam yace sabubban da ke jawo yin wannan sihirin jama'a mun ji yadda ake karantar da ilimi gaba ko awwalan na farko yace nushubul khilafati bainaz zawjaini yawan ainihin cakudewar rigingimu tsakanin ma'aurata guda biyu rigingimu su rinka cakudewa kullun rigima ta taso ta rikice ta cakude tsakanin miji da mata wannan yakan sa mace sai ta ce bari ta je ta yi sihiri dan a daina rikici a zan ana son ta ثانيا نبيو طمع المرأة في مال الزوج خاصة إن كان غنيا كوداين دا ماتا تكي وا دوكيار مجنتا مصمم مجن يا زمامي وداتا ني يكن جا تجيتي مشي أسيري دان كاي أورو واتا دان يا زانيانا جم مغانتا دان تبي تكربي جيدا جانشي تبي تشانزا تكدو لمبنانشي تكدو موتو تنشي تكدو مبيلا ينشي أبات ونينكي نكودي غاشنان دي معنا وانا نادك دليلان دكي ساماتا سكي ينغاكا kun ga waɗannan karatuttukan suna da buƙatar wallahi tallahi a rinka bayyana wa al'ummar musulmi su saboda musamman yanzu galibi an fada cikin wannan harka yanzu akwai masu yin aure kawai don kuɗinka za ta je kawai za ta aure ka ne don kuɗinka baka santa ba fa za ta je kawai ta gyara jikinta ta kwaskwas ta je a kona mata kai ta shafa shafa ta je duk wani tabo a kankare shi komai a panel beating a fenty ya tashi tas wallahi sai ta je ta same ka a rumfar kasuwa ko kuma ta same ka a shagonka ko ta same ka a ofishinka haka siddan baka santa ba baka taba ganinta ba kawai hira ta ji ani ai wani kam yanzu yana damawa ai wallahi tunda ya zama kansilan nan masha Allah tunda ya zama ciyaman alhamdulillah ai tunda ya ji zabe shikenan kawai ta ji ana irin wannan ai ita rahoto ne take samu daga nan sai ta kintsaye ta kuma sai ta tinkari ofishin shi ko ta tinkari rumfar kasuwar shi ko ta tinkari gidan shi wai kawai sai ta je wai ta zo gaishe shi ne ta je ta fara juya jiki kenan tana fari tana kaza in shi kuma faduwa ta zo musu daidai da zama
fasiki ne shikenan tun daga nan sai su fara shafa shafan juna to ta same shi a daidai kenan to me zai hana ba za ka zo gidan mu kai sha ruwan azumi ba me zai hana ba za ka zo kai breakfast ba ka zo ka ci lunch a gidan mu mana kaza kaza a dan yaudare shi shikenan sai ta je duk irrance za ta yi in sai da kayan ta za ta yi duk abin da za ta siyar za ta je ta siyar ta zo ta hada mishi abinci mai rai da lafiya to shikenan ta je boka ya bata tsokan nama ne wani ragwargwajejen kifi ne ta zuba a farjin ta ta wanke farjin ta sai ainihin aje a hada mishi abinci shi kuma shikenan dama an ce kuda garin kwalama ake kama shi shikenan sai kaga ya zo ya auro ta maiwa ta girme shi maiwa ta girma matan shi maiwa bata da muni mai bata da kyau bata da siffa amma sai kaga ta zo shikenan ta samu kafa fada sai yadda ta ce to waɗannan galibi suna aure ne na kuɗi galibi auren kuɗi kawai suke kana tsiya cewa ko kuma zabe na gaba in yazo ka fadi shikenan aure ya mutu wani bala'i na samun ka shikenan ita dama kuɗin ka ta gani ta aure ka yanzu babu kuɗi ita kuma dama ta zama kura ta tsira da na bakinta wallahi abin da suke kenan shikenan sai aje ayi wa miji asiri duk takaddun gidajen shi da yake da shi duk motoci da yake da su duk takandun shi da banki duk wani abu da ya mallaka shikenan sai ta yi kokari yaya za ta yi ta ga cewa an juye ya zama sunanta sannan kuma ta dauki lauya ta kafa shaida akai to in ta jira shi jama'a muna gaya muku magana ne ba wai labari bane wanda zai faru ya sha faruwa ne kuma mu muna da guarantee ne tabbas ba wai tatsuniya bane a idanuwan mu suka gani kunnuwan mu suka ji kuma zuciyar mu ta sheda sai ainihin ta ga ya dade ya ki mutuwa sai ta hada mishi wani bala'i kawai da zai zo ya mutu ko ta turo ɗan fashi da makami su zo su harbe shi ko kuma ainihin a hada mishi wani magani ya ce mutu da zarar ya mutu shikenan sai kaje an tafi kotu ana tafiya kotu sai ya ce gida mai lamba kaza ai nata ne fili mai lamba kaza nata ne wuri mai kaza din nata ne ga takaddu kuma ga lauyoyi tana da su shikenan matsala ta kare duk wanda ya ja daga cikin ƴaƴan shi ko ƴan uwan shi sai ta turo a zo a kashe su wannan su ne abubuwan da suke faruwa halin rayuwar da ake ciki kenan a yanzu shi yasa kai duk sanda zaka yi aure ka bi shawaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ba haka ba manzon Allah yayi maka baki yace alayka bi dhati ddini ka kula da mai addini in ko ba haka ba fatari bat ya daka Allah ya mutsutsuka hannunka a ƙasa Allah ya sa madadin kana ciya man ka koma dan kwaba kama addu'a da manzon Allah ke maka kenan taribat ya daka ma'ana hannunka ya koma ya mutsu da ƙasa kana ciya man kai zaka sa hannu ko kana kansila ko kana deputy ko kana wane ne ko kana chief wane ne sai a waye gari yau saboda ka aure ta sai ta bi ta tsiya ta ka yadda daga zaman ka ka sa hannu kadai shikenan ka zartar da abin da zaka zartar yau sai ka ya mutsa ƙasa da hannunka shine yace taribat ya daka Allah ya mutsutsuka hannunka da ƙasa to shi yasa maza ya kamata a rinka gane wannan suna nan waɗannan babu shakka gangariyan ƴan iska ne kuma auren su da zaka yi baya hana fa su daina duk iskancin da suke ana nan ana auren ka an aure ka bayan kwana biyu sai a saki ƴaƴa biyu haka suke yadda ka san agwagwa in ta aje ƴaƴa biyu a gidan sai ta neme ka da bala'i sai a rabu sai ta je sai ta saki samun wani sai ta dafe mishi sai ta saki zubar da ƴaƴa biyu sai a rabu sai zama manya-manyan gidajen garin ko manya-manyan gidajen anguwar ko kasar tana da ƴaƴa dan haka tana jiran duk inda aka mutu to tana da hannun jali a wuri Allah ya kiyaye suna nan abin da suke kenan wannan international halot kenan waɗannan manyan karuwan duniya ne waɗannan Allah ya kiyaye salisan na uku ihsasul mar'ati bi anna zawjaha sayatazawwaju bi ukhra na daga cikin abin da ke ja mace ta yi wa mijinta asiri shine matar ta ji a jikinta cewa lallai fa mijin nan nata zai auro wata bi raghmi anna hadha jaizun shar'an tare da cewa ƙarin aure din nan fa a shar'ance ya halatta amma da zaran ta ji zai ƙara aure sai ta tafi bare ta je ta yi mishi asiri wala ghadabata fihi kuma babu wata matsala akan shari'ar musulunci bata kawo maka matsala akan kana son ƙara aure ka je ka ƙara walakin almar'ata fi hadha zaman amma mata a wannan zamani shine yake ta'abiri almar'a anan jinsin mace mata a wannan zamani khassatan almuta'assirat kaga dan haka ya kawo da jam'i a wajen siffanta su
musamman matan da suka ta'asirantu bi ajhizatil i'lamil mudammira da ainihin kayan yada rahotanni masu darkake al'umma rahotannin da suke kallo a tashoshin talabijin mujallu ne jaridu ne gidajen radio su ne ajhizatul i'lam al mudammira domin yau bature da haka yake yakin duniya tafi kasashen larabawa kaje ka gani yanzu larabawa sun fi turawa iskanci da dama daga cikin su kaje kasan masar ka gani balarabi ya ce gar da gar in kai mata larabci mai kyau sai mata harare ka kawai ta tsadda yau balle ta ganka da dogon riga ai kawai imam za ta ce in matsala ta kama za ta kira sunanka kamar bata gane wuri ba ta zo anguwa bata san wuri kaza ba sai ta ganka za ta tambaye ka sai ta ganka da dogon riga ya imam kawai haka za ta ce to in ba liman ba wake sa wannan ana sa t-shirt ayi zanzaro ita ma haka za ka ganta balarabiya gar da gar gaba da baya sai kaga wai tana sha'awar irin dabi'u irin ainihin dabi'un turawa kafirai abin takeici da mamaki jama'ar musulmi mun gane wannan da kyau sannan sai kaga tana larabci tane tana zuba ainihin turanci a ciki tana larabci okay tana hadawa yes haka my darling haka haka zaka ga suna irin waɗannan iskanci me yasa saboda sun ta'asirantu da ainihin waɗannan ainihin wato hanyoyi da turawa ke bi suna batar da jama'a in ba kuma ta ba jama'ar musulmi a tafsirin azumi da muka yi mun kawo kadan daga cikin sharrorin waɗannan hanyoyi da turawa suke bi a yau suna ainihin yaɗa irin waɗannan rahotannin Allah madaukakin sarki ya kiyaye na daga cikin ainihin waɗannan hanyoyi akwai hanyoyin satellites tauraron dan adam da ake harbawa da ainihin tashoshin dishes da sauransu da gidajen talbijin kanana da manyan su da jaridu da mujallu wallahi ta wannan hanyar yanzu ake da'awa ta gaske ko ta barna duk wanda yake da da'awa da zai yi ya kai ta gidan radio ko talbijin ko jarida ko mujalla ko ya sa a satellite ko dish ko menene ana yadawa wallahi yanzu zaka ga manufar shi ta kai gaci amma ya lal asaf abin takeici da mamaki har yanzu da dama daga cikin musulmi kansu na cikin tukunya akan gaba ɗaya ba su san wannan harkar ba gaba ɗaya ba a san wannan harkar ba babo yanzu hanyar da zaka bi yanzu ka canza wa mutum tunani yana zauna a cikin ɗakin shi irin radio ko talbijin ko jarida ko mujalla yanzu mutum na zaune sai kawai ya dawo yana bin ra'ayinka me yasa ya kama a tashar talbijin ya kama a radio ko ya kama a kaza domin dabi'ar dan adam galibi takan gaza ƙaryata abin da yaji yana yawan yawo to a ce tashar radio an kamo an ji magana kaza shi yasa tunda turawa suka kama kasan nan tamu yana daga cikin mummunan manufarsu suka je suka kafa tasha a BBC ma'ana sashin Hausa dan sun san in suka fatattaka Bahaushe a Najeriya duk sauran kabilun za su fatattaka su shikenan aka je aka kafa America aka je aka kafa Jamus aka je aka kafa Beijing kasar China aka tafi aka kafa Moscow shikenan duk manufofin su suna nan suna yada su da tafiya tay tafiya sai ga Iraniyawa ma yanzu su ma sun kafa sashin Hausa wanda fiye da shekara 10 da suka wuce muke bayo mutanen kasar Saudi Arabia irin waɗannan shawarorin amma saboda matukar gidadanci da yake cikin kwakwalansu sam ba su fahimci waɗannan abubuwan ba tuntuni muke bada shawarori a rubuce ne a hira ne da bayanai ne akwai buƙatar a bude tashoshi na radio da talbijin wanda yake musulmi Bahaushe dan Najeriya ya kama gidan radio Makka sai ji ana wa'azi sai ji ana fade sai ji ana kaza da Hausar shi a ce daga ina daga gidan radio Makka to in ku ba ku aikata ba gashi nan makiyan ku zindikai mutanen Iran su sun aikata wannan ita ce hanyar yada da'awa kuma wannan ba za ta yi ba tunda al'amari ne na al'umma ko dai gwamnati ta yi to a yau an waye gari babu wata gwamnati zaunanniya da zaka dube ta a duniyar musulunci kace wannan gwamnati ce ta musulunci 100% wadda take da manufofi na yada addinin musulunci in ba kadan daga cikin waɗanda ba a rasawa ba ina fatan mun gane waɗannan sai ga suna da awo gwamnatin musulunci sarakunan gargajiya ne waɗannan suna da awo gwamnatin musulunci ba abin da suka tasa a gaba sai kafirci da fajirci da cin mutuncin sahabban manzon Allah da matan shi duk sai kaga abubuwan suna komawa ne ga wasu manufofi ne na siyasa addini ko kuma ta rayuwa to shi yasa yanzu haka kristoci a Vatican can fadar Pope Roma
duk wani Kirista da ka sani na duniya matukar yana karkashin Pope Roma, wato matukar shi Roman Catholic ne, matukar Catholic ne, to ya bada gudunmawa ko kuma yana nan kan hanyar zai bayar gudunmawan nan gurgurdan yadda aka azami shi. Ba wai shawartar shi aka yi ba, dole ne ya bayar kawai. Me za a yi? Za a kafa tasha wadda za a rinka yada propaganda awa 24, yadda kaga ake yadawa a CNN. Za a kafa wannan tasha a yanzu haka da muke magana, ana can ana ginin ta a can Vatican, kasar Italia, inda fada Pope Roma take. Me za a yi kawai? Shine bisharar yada addinin Kirista. Kowa san gidan radio yalwa na nan Najeriya da ake yada bisharar addinin Kirista. Jama'ar musulmi mun gane wannan, to yaya musulmi su ba za su yi haka ba? A ba su da kuɗi, amma sai in an zo za a kafa wani ƙwallo ko za a kafa wani kofi na shirme ko wani abu da Allah ya ranna na waje, ku daure ku yi musu magana. Mun gane wannan da kyau ko? Sai in za a yi wani abu na shirme sai ka je, wai sarki wane ko ran kai dadewa ne ko mai mukami kaza ya saka miliyan kaza, saboda mai wai kofin kaza, kofin kaza, su wane sun je sun yi kwallo sun ci, don haka an ba su miliyan kaza, an ba su miliyan kaza, an gida musu gidaje, an yi musu kaza, an yi musu kaza, duk anan ne kawai. Amma duk harkar da ta shafi addini sai kowa ya make, ya zama manna'in lil khairi mu'tadin asim. Jama'ar musulmi mun gane wannan, wallahi musulunci ba zai taba ciwa gaba ba, wallahi sai ka zama baka da rowar zuci. Rowa ita ce rowar zuci. In zuciyarka ta zama matsiyaciyar zuciya ce, hannunka kuma sai zama fakiri. Duk abin da ke aljihunka ba za ka iya taimakawa rayuwa da addini. To wannan wajibi ne musulmi su san abin da ake ciki game da wannan. To mata suna ta'asirantuwa da irin waɗannan abubuwan, suna ganin ga Nigerian films nan da ake shiryawa, na Hausa ne, na Turanci ne, na Yarabanci ne, na Inyamuranci ne. Waɗannan masu shirya Nigerian film ko ya zama kyakkyawan manufa suke da ita a kan su faɗakar da duniya mai ake ciki, ko ya zama mummunar manufa suke da ita, amma abin mamaki galibi mata duk wani mugun abu da suka gani a shirye-shiryen nan kokari suke su ɗabbaka abin a aikace. Jama'a musulmi mun gane wannan da kyau, ba za su yi kokarin tunda mun ga kaza bari mu kauce, domin duk wani shiri da aka sa ga wata muguwa da tewa mijinta kaza, tewa mijinta kaza, ƙarshen shirin sai kaga an sa ta yi mummunan ƙarshe. A su in suka ga wannan sai su cire mummunan ƙarshen, sai ta ɗauka ai dan ta yi kuskure wuri kaza ne, da ta yi kaza, da ta yi kaza, da ka je ka ga film ɗin da suka shirya a Onitsha ko a Lagos mai suna abin nan mai yake da suna The Chain Reaction, ka je ka gani Chain Reaction, ka je ka ga irin sharrin da aka hada a cikin wannan, yadda mace ɗaya ta bi tewa mijinta sihirul mahabba ta fata-fata da al'ummar gaba ɗaya, ta lalata komai, ƙarshe ita ma ta zo ta yi mutuwar banza. Aka waye gari mijin ya mutu, ita ta mutu, ƴaƴa sun lalace, dangi ba wanda ya ci moriyar abin. Madadin mata in suka ga wannan su ɗauka mahiyar durusul mustafadatu min hadhal film, waɗannan darussa za mu cire daga wannan film, a sai su ɗauka ai yanzu ita ta ga yadda ake wa namiji, ai namiji ba ɗan goyo ba ne, shi kenan. Ai dama an ji labarin ga wani malami ya ɓullo da mai yake asiri da ƙwandala yake, ga wani da mai yake asiri da tsaka yake, ga wani da mai yasi yake asiri, shi kenan sai ta tafi wurin shi sai a je a haɗa mata asiri. Kuma da dama daga cikin waɗannan bokaye da ke wannan asiri fa fasikai ne, mazinata ne, in suka je suna neman su zina da waɗannan matan, akwai waɗanda mun same su a hannu haka daren daƙam, wallahi ba wai riwaya ba ce, ba wai ba ne. Za a zo a kawo ainihin mace ta je garin boka ya mata kaza, al'amari ya juye ya dawo mata cuta, ana zuwa akai karatu, to asiri ya toni boka kaza ne, sai a ce a je a zo da wannan bokan, sai a taso shi ya ce gaskiya ya hada mata wannan asiri, kuma sai da ya zina da ita. Wallahi mun shaida irin wannan, in shaida zur ce Allah ya mana abin da yake wa masu shaida zur. Akwai wadda za ta je ba ta da kudin da za ta biya bokan da shi, ya ta iya sai ya rinka zina da ita, shine muqabili, shine kudin biyan, don dai bukatar ta biya. To shi yasa muka gaya muku a wani karatu can da muka yi a baya game da hukuncin boka a musulunci, hukuncin su a kashe su. Mu masu wa'azi abin da za mu faɗa kenan, karkashe irin waɗannan masu ɓarna ya rage a kan waɗanda Allah ya danƙa mulki a hannunsu. Sun yi wannan aiki, to da aikinmu da nasu kowa ya gama nashi kenan. Amma a'a, mu mun faɗa
ba azartar ba wallahi insha Allah ta'ala mun fitatin daga duniya har lahira don mun bayyana shi yasa ake so ka tsaya ka fadi komai kakka ji shakka kowa shi yasa gaskiya ina ga ya mana wanda duk zai tunkari wannan da'awa ta salafiyanci to ya zama duk wani mai gida ya kaucar da shi ba ka da mai gida kadai sai dai mai gidan Abdullahi dan Zubair haka yazo a cikin hadisin Bukhari da Muslim Abdullahi dan Zubair yazo mutuwa sai ya kira dan shi yace kai ana bi na bashi ya ga ya wadan in na mutu ka biya mu in ka kasa biya a biya faskara ka nemi mai gida na ya taimake ka yace sai ne ta tunani wai waye mai gidan baban nan nawa ne wai waye sai nace baba wai waye mai gidanka sai yace Allah to yanzan baka da mai gida kawai Allahu maulana wala maula lakum amma wallahi zakai da'awa ta salafiyanci alhaji wani mai gidanka ne ranka ya dade wani mai gidanka ne wani ke financing dinku babu inda da'awa za ta je dole in aka zo sai ana dan kauce kauce ana dan ratsewa ana shiga kwana ana fitowa ta tudu Allah ya kiyaye to kun dai ji musamman mata da suka ta'asirantu da irin wannan ba wasu mata ake nufi ba galibi irin matan nan ne yan boko galibi irin matan nan ne yan boko ba ana cewa waɗannan mata mutsutsukakku jahilai ba sa asiri bane suna yi amma su waɗannan yan boko fa bokan su yafi aiki fiye da bokan waɗannan namu gidadawan mata da basu karatun boko basu arabiya ba waɗannan su sun san muhimmancin boka fiye da waɗannan gidadawa dan irin waɗannan gidadawan wata ma bata san ta je wurin boka ba ita kawai in ta ga an bata mata rai sai ta masifa sai a sake ta shikenan ta fito tana yanka rake da lemo ba abin da ya shafe ta bala'i ya kare a kanta amma su waɗannan yan boko su kisan mummuke suke yi kisan mummuke suke yi zaka je kaga yadda suke wa boka a ginawa boka gida a sai mishi motoci a yi mishi kaza a yi mishi kaza shikenan sai ta ce za ta je gari kaza wurin malamin ta wallahi wata in ta je kama hotel za ta je ta su rinka kwana tare da bokan a hotel duk abin da take so kuma ya mata sai kai mamaki to yaya aikin yake ci to dama kazanta plus kazanta shikenan equals to dauda Allah ya kiyaye Malam yace ta zunnu sai ita irin wannan mata saboda ta ji mijinta zai ƙara aure sai ta rinka zatan anna zawjaha idza aqdama ala zawaji bi ukhra fa hadha dalilun ala annahu la yuhibbuha irin wannan mata jahila wadda take turawa sun lalata kanta da ta ji cewa mijinta zai ƙara aure wata matar sai ta ce wannan dalili ne dake nuna mijin baya son ta ne waya ya za a yi kaso mata biyu a lokaci daya jama'a mun gane wannan ko kuma ta zo ta same ka da matanka shikenan sai ta kauda hankalinka daga kansu gaba daya ita gaba daya kawai komai nata special ne su kuma matanka su kenan condemn sai malai yace wa hadha khata'un fahish wannan kuskure ne mummunan kuskure li'anna hunaka asbaban kathira yace domin akwai sabubba masu yawa yumkinu an tadfa'a ar-rajula ila az-zawaji bi thaniyatin wa thalithatin wa rabi'ah yace domin akwai dalilai da dama da zasu tunkuda mijin zuwa ga yace zai kara mace ta biyu ko ta uku ko ta hudu bi ragmi annahu yuhibbu zawjatahu al-ula tare da cewa yana son matar shi ta farko akwai dalilai da dama da ke sa mazaje ke kara aure wani namijin kawai soyayyar jima'i ce to kaga wannan wani abu ne wanda yake za a ga cewa kamar fa'ida kadai tana komawa gare shi ne wato a tabi'ance ne kawai yake son ƙara abu to amma sai malai yace minha masalan alal ga misali na daga cikin dalilan da ke sanya wani mijin ya nemi ƙara mace ta biyu ko ta uku ko ta hudu raghabatuhu fi kasratil aulad wani namijin yana son ya samu ƴaƴa da yawa ke kuma kin haifi daya daga dayan nan baki ƙara ba shi kuma yana son ƴaƴa da yawa shin yaya zai yi ya sake ki ayin ya sake ki ya ci mutuncin ki ko a to tunda ba wata matsala bace sai ya karo wadda za ta kara haifa mishi yaya wani namijin dalilin da yake sa kenan ya kara aure aw adamu sabrihi anil muasharati fi waqti haid imraatihi wa nifasiha wani namijin kuma yana da gajan hakuri game da ainihin saduwa da mace ba zai iya hakuri ba in matar shi tana haila ko tana jinin biki bai iya jurewa sai ran da ta gama haila dan haka sai karo wata ran da wance take haila sai tafi ya kwanta wurin wance kun ji wannan na daga cikin fiqhus salaf amma fiqhul mutaakhirin ne a abada ma nan kam an shaddada maka to wannan sai tunkuda da dama daga mazaje su tafi sizina kana da mata biyu wance tana haila ba mas'ala ce da za kai a boye ba it's not a hidden agenda ba alƙawari ne ba shiri bane na boye a'a
wance tana haila wance kuma lafiyar ta sumul sai kace to zan je wurin wance za mu kwana ke ma ran da kika samu kanki a halin kina lafiya wance tana haila sai zo biya bukata shikenan kamar bashi jama'a mun gane wannan ba zai yi ba sai in an karantar da mutanen addinin musulunci ingantacce in ko za ku tsaya za ku karantar da su fiqhul malikiya ne to fiqhul malikiya kam iziya ta ce in kana dakin wance to ba damar ka shiga dakin wance ma sai dai ka tsaya dokin kofa in kana da hula ta miko maka to wannan babu rahama a ciki baki daya ku karanta hadisin bukhari da muslim ku karanta blogul maram ku karanta subulus salam ku karanta nailul autar ku jiyar da aka ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kullun sai ya shiga dakin matan shi duka la'asar tai ya shiga a tattauna da wance a tattauna a tattauna sai ya tike a dakin wanda zai kwana baka da dalilin da zaka ce wannan khususiya ce domin khususiya sai da dalili in ka ce kaza khususiya ce sai a ce ina dalili usulul fiqh ke ina dalilin da ya khassasa cewa annabi ne kadai shi yasa in kana da matar ka guda biyu ran da wance take cikin haila ko take cikin jinin biki ko ba ta da lafiya ko wata larura da ba za ta iya bada damar ku sadu ba sai ka tafi wurin wancan sai ka sadu da ita jama'a mun gane wannan da kyau baka yi laifi ba wannan ba abun kunya bane duk jakan magori da jakan bokaye aje a fada duk jaridin duniya a sadi gidajen talabijin a dauka baka yi laifi ba sai dai a malikiyance ne kam za a ce kai laifi daga majalisar mai martaba kaza an ce haramun ne baki daya an yi ijma'in ƙarya da wofu wannan kan babu shi jama'a mun gane wannan da kyau amma wallahi baka saba sunna ba ku karanta ku ji jama'a mun gane wannan da kyau sannan nabiyu shin a baka wannan fatawa mai sassauci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi alheri ko ko sharrin da yake faruwa sakamakon kuncin waccan muguwar fatawar mazaje da yawa ga matar shi wance bata da lafiya ranar girkinta wance lafiyar ta kalau to saboda an ce ba kyau wai ba zai je sadu da ita ba shikenan sai lallaba sai tafi sai fasikanci a waje to ke yanzu kin yadda yaje fasikanci a waje ya dauko cuta ya zo ya kawo muku gaba ɗaya cikin gidan to ko ba zai dauko cuta ba ke yanzu mutuncin ki bai zube ba ga ki kina kwance kin cikin koshin kwanciyar me kike jama'ar musulmi mun gane wannan abubuwa da kyau ko shi yasa a koya wa mutane addini qur'ani da hadisi in mutun ya girma to sai a zo ana koya mishi zantutukan malaman fiqh daga nan zai rinka gwada duk abin da ya daidai da qur'ani da hadisi ya karba duk abin da ya daki qur'ani da hadisi dama bai shigo ba sai ya naushe shi ya koma jama'a mun gane wannan da kyau Allah madaukakin sarki ya shirye da mu to wasu mazajen ainihin wani namijin yana da buƙatar wannan to na a tsada Shehu Usman ya kira irin wannan zinaki a ce wai zaka je wurin waccan wannan ba ta da lafiya zaka tafi wurin wance wai kuma sai an yi tsada an biya wance wannan yayi zina ne matarka sai an yi tsada ka biya nan a ofishi kenan sannan ka shiga ɗakin ta babu wannan doka a musulunci malam wannan maguzanci ne sam addinin musulunci ba zai yadda da wannan kamar sayan baki ne da ake kaje wurin amurka wai ba za a magana ba wai sai ka sai baki Shehu Usman yace wannan kudin karuwa ne ai karuwa ce sai in ka bada kudi za a yi maka dariya in baka bada kudi ba a daure wata lafiya lokacin da ke sama wata bayanta ware da gaske ba sayarwa ba fa ba sayarwa ba misali akwai wadda take lafiyar ta kalau amma ta samu kanta a wani hali na kunci misali barin buga mana kikkiawan misali sai a ce yau da magariba an zo an ce wance babanki da ke Kaduna ko Kano ko Sokoto ya rasu don Allah ba ta cikin tashin hankali sai zan kai kuma ran nan kana da bukata wannan bukatar ba ruwanta da mutuwa ba haka ne ko ba haka ba dabi'a to saboda haka yanzu kai kana da bukata kuma ranar kwananta kuma ran nan ita tana cikin takeicin asuba ta tafi Sokoto ko Kano ko Katsina ubanta ya rasu ba za ta iya saduwa ba sai kana da bukata sai ka tafi wurin wance ka kwana ita ma wance ran da matsala ta kama ba shikenan ba wato abubuwan zaunar da matan za a nuna musu addinin musulunci ba addinin kunci bane wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj Allah bai kuntata mana ba ba za a kuntata wa mutane ba jama'a mun gane ko ba mataka bace abinda aka ce shine kai adalci ranar girkin wance tana da lafiyar ta kalau ba wata matsala a kawai saboda kai azzalimi ne sai ka janye buta da daddare wai zaka tafi zaka je kashi zaka je menene sai ka je kun yi shiri da waccan sai ka fada dakin waccan ranar kiyama zaka tashi da barin jikinka ya shanye haka hadisi yazo cikin Abu Dauda da Ibn Majah ya kamata abinda ya kamata kenan
jama'ar musulmi ku sani da cewa babu wata doka duk duniya sai alqur'ani da hadisi duk wata doka an ba qur'ani da hadisi ba ƙarya ce kuma bata ce kuma shirme ce abinda kadai yake doka kenan duk sanda za a nuna mutane a nuna musu addinin musulunci ga yadda yake to nan ne sauki yake nan ne rahama take mun sha kawo hadisin wani mutum da yaje azumi ya kama yaga ba zai iya jurewa ba lalle mai wa wata ran ya kare azumin shi da rana tsaka sai ya ce wa matar shi anti alayya ka zahari ummi in har na sadu da ke cikin azumin nan kamar na sadu da uwata to hukuncin wannan a musulunci shine zihar ba wai ya zama saki ba duk sanda miji ya ce wa matar shi in na sake saduwa da ke na sadu da uwata shine ma'anar zihari ba kamanta ya da uwa ba dan wasu na kuskure wai daga gado bi yakan kace kai wannan yarinya ta yi kama da ke wai sai a ce kai zihari wannan shirme ne ba a fassara daidai ba zihari shine ka kamanta matarka da uwarka ba kama kama ta fuska ba akwai matar da zaka auro ta yi kama da uwarka sai ka zo ka ce kai aiko wance wallahi kin yi kama da baba ta wannan babu laifi duniya da lahira amma ma'anar zihari da Hausa anti alayya ka zahari ummi in na sadu da ke kamar na sadu da uwata to in ka gaya wa matarka haka to haram ne ka sadu da ita in ku kana son ta halatta zaka yanta bawa ko ka ciyar da miskine 60 ko kai azumin wata biyu to wannan mutum sai Abu Dauda ya ruwaito hadisin shi sahihin hadisi azumi ya kama sai matar shi irin haka waye tsoran kar matsalan nan ta afku yazo yana cikin azumi da rana tsaka ya sadu da ita kun ga ya biyo shi kafara to gudun kafaran nan sai ya sa wannan kadar ko tsakanin shi da matar yace wata rana dare tai dare yayi ita kuma matar ta kwanta irin ta yi kwanciya kwanciyar wawa nan da nan ita bude cinyoyi yaga abubuwa kai ba zai iya hakura ba sai ya wuce shikenan a'udzu billahi shikenan ya tafi kauye ya tambaye malaman kauye malaman kauye kuma Allah ya musu baki al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru Allah ya alamu hudud ma anzalallahu ala rasuli eh malaman kauye mutanen kauye baki dai Allah ya ce sun fi kowa kangarewa Allah kafirci da munafunci sun fi kowa jahilta sunna da manzon Allah ya karantar je ka kauye ka gani jahilin bariki shine limamin kauye jama'a mun gane wannan da kyau to shikenan malaman kauye ina fatawa suka ce ai kan fatawa ita kenan sai dai kai ainihin kafara babu sassauci yace babu hali suka ce iya kar karatu kenan duniya da lahira ba yadda za a yace ba zan iya ba suka ce ba wata magana kawai sai ya sura da jikin shi ya gudo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a madina manzon Allah na da rai ka zauna malaman kauye su kashe ka ya zo ya rasulullahi kaji tsautsayi da ya faru ya za ai manzon Allah yace kana da wuya da zaka yanta bawa mutumin aka ce mai raha ne yace ya manzon Allah duk duniya in ba wuya na ba wallahi ban mallaki wuyan kowa ba to zaka iya ciyar da miskinai 60 yace ya manzon Allah gidana je da yunwa aka kwana to yanzu ya za ai sai ai kai azumin watanni biyu yace ya manzon Allah kana ga kajagan nan duk wata ɗaya ne ma ya saka maka balle wata biyu to ya za ai sai manzon Allah yace ka je ƙauyen ku ka samu wakili na da nace ya tara zakata ka ce diba ya baka kai kafara kuma kafarar ka ci shine ya koma ya je badalar ƙauyen su ya tsaya yi ihu jama'a suka taru lafiyawa ne yace wallahi daga wurin manzon Allah nake na samu kuncin ra'ayi da muguwar fatawa a wurinku na je wurin manzon Allah na samu sauki manzon Allah yace a dibi zakkakku a bani in ci ita ce kafara kaga sauki wurin manzon Allah haka alfazazi yace minal abi ahna wa minal ummi arhamu manzon Allah yafi babanka tausasa maka manzon Allah yafi uwarka jin tausayinka manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam to abinda ake cewa ya jama'a ku dubi matsalan nan kar ku je ku fahince mu da kuskure ku ce ai ma an halatta kana dakin wance ka shiga dakin wance ka je ka sadu da ita abinda muka ce maka walaqad wassayna alladhina utul kitaba wa iyyakum an taqullaha ka ji tsoron Allah ka shiga dakin wance shari'a ta ce ya halatta kuma ko mukhtasar ma ai ya ce babu laifi kana dakin wance din ka shiga wance su ma malikiyan kenan ba su hadu ba mukhtasar ya ce kana dakin wance zaka iya shiga dakin wance yana cikin mukhtasar to hadisi ya tabbatar to sai ka shiga dan wata bukata kun hadu da mahaifinta ne mahaifinta yace kaza kaza ka samu wance ku tattauna kaza kaza sai ka je ba ranar girkinta ba sai ka je kai mata sallama sai ku shiga dakin ta ku zauna ku tattauna tsaf abinda ake ce maka ka je tsoron Allah in kai wani magudi anan ita waccan bata ganka ba amma Allah ya ganka shikenan to in larura ce ta kama to karkai abin a boye
dan in kai abun a boye ka fita da buta zaka je fitsarin ƙarya ka je ka shige ɗakin wancan ko kulle kofa duk tazo ita kuma za ta fita ban ɗaki ita ma sai ta ga silifan ka kasan wani lokacin wala ta'rifannahum fi lahanil qawl to sai kai tintiban alƙalami sai ka aje takalminka a kofa kaga kayan abin nan kenan asirin ka ya to to yanzu ta gano ka tsaf sai kaga an ce kula ka tsakar dare ana algungumi munafiki ba zaka iya magana ba to me ya kamata ka fito karara ke wance kina da larura dan haka kaza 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 abin da ya kamata kenan jama'a Allah madaukakin sarki ya shirye da mu amma ka ji tsoron Allah in ka zalunci daya cikin matanka akan daya wallahi ka ji manzo Allah ya ce ranar kiyama zaka tashi da paralysis shanyewar jiki ko anan duniya ba ka san shanyewar jiki balle na lahira ka san fa ba yadda za a yi dan uwa jikinka ya shanye a kiyama kuma ka tafi aljanna ba a shiga aljanna da shagidewar jiki ka san wannan alama ce ta cewa huta zaka tafi to wajibi ne mazaje su ji tsoron Allah akan wannan sannan magana ta gaba wadda tana da matukar muhimmanci mazaje su san cewa duk abin da kake to ka kaddara cewa Allah yana kallon ka waɗannan mata Allah ne ya baka amanar su a hannunka in ka zalunci wance ka zalunci wance ka ainihin zalunci wance wallahi duk gaba ɗaya Allah zai fitar musu ke kuma da kike saurare na ko kike kallo na a yanzu wasiya ko nasihar da nake miki ita ce duk sanda kika samu kanki a halin miji macuci wallahi ki hakura wallahi ki hakura duk sanda mijinki ya zan ya siyo kaza a boye ya je ba wance yayi kaza yayi kaza ya ba wance yayi kaza yayi kaza ya ba wance wallahi karki damu in kika bar mutun da Allah wallahi Allah ya fi ki karfin da ke zaki kwato da kanki kina nan sai Allah ya tona asirin shi abu na daya kenan abu na biyu idan kika sa mishi ido akan haka kina nan sai ta fashe tsakanin su wata rana isu isu sai kin ji suna rikici ba kai ka sayo min wannan rashan ba saboda munafinci kace wai in ce wai babana ne ya baka ka kawo mini jama'a mun gane wannan da kyau eh to saboda haka kaga ka tsaya tsakaninka da Allah ke kuma ki tsayo kuma duk sanda kika samu kanki a halin kunci wallahi ki rinka hakuri ga wata baiwa Allah can da Allah ya isharar ta cikin suratul nisa'i hadisin bukhari da muslim yazo ya fassara ta ita ce matar manzon Allah mai suna saudatu az-zam'a da khadija ta rasul manzon Allah sai saki auren wata dattijuwa ita ce sauda ya aure ta ana nan sai kuma ya auro aisha budurwa mai danyen jini shi kuma manzon Allah mutun ne mai raha mai annuri mai annashwa dan haka yanzu ya auro budurwa bai sa shi ya zama dattijo wai kawai sai ya zauna sai dai zikiri sai karatun alqur'ani a'a har share tsakar gida akai suna wasa shi da Aisha duk sanda mutun ya auro amarya ke uwar gida ki natsu wallahi ko sabuwar riga ka kai wa tele ya dinka maka kana da rigar naira 10,000 randa ka kai wa tele ya dinka maka ta naira 500 sai kaga kana tsuma akan waccan ta 500 to balle yana tare da ke shekara ku 30 shekara ku 50 yau sai yo wata sabuwa ai dole ne zaki ga dan tsalle tsalle dan kaza sai ki daure in kika kasa daure ya shike ja sai a sake ki sai a ce kun ga daga yin amarya ya kori tsohuwar matar shi kuma ke kika kori kanki ki daure duk wannan gwadaran nasu ba su wata uku yana ganin ta fara amai ta fara tumbudi shikenan ya manta da ita kuma sai dawo da tsoho zuma ake magani to amma ke sai ki kasa daurewa sauda din nan da taga abubuwa ya kai ya komo sai ta fara fahimta kada dai mutumin nan ya sake ni kada dai fa annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake ni ba zuwa ta yi ta ci kwalashi ba ba tafiya ta yi ta kai kara ba sai ta tsaya ta yi amfani da dadewarta a duniya sai ta kawo basira bari in tarbi mutumin nan mu yi sulhu ta ce ya manzon Allah ka rufa min asiri in zauna ina matarka a duniya in tashi ina matarka a lahira ya fiye min alheri da a ce daga baya ka aure ni kuma ka sake ni don Allah naga ka aure yarinyar nan ta dauki hankalinka to kai min hakuri ka ci gaba da zama da ni a matsayin matarka amma in wata ya kama in kai kwana ɗaya a daki na ya isa saura kwanaki 28 ko da 9 ka je kai a dakin ta manzo Allah ya ce kin yafe ta ce na yafe wallahi na sadakar na yadda ni dai in zauna in mutu cikin aurenka haka ta zauna tazo akai wannan sulhu don haka ko da annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure mata da yawa daga baya ranakun ainihin da suke na sauda ne sai a kwashe rabi sai a baiwa Aisha tunda ta kyautar mata tunti sai da Allah ya saukar da Qur'ani akan ta wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw irada in wata mace ta ji tsoron mijinta zai kauda kai ko zai sake ta ko zai wulakanta ta fala junaha alaihima
an yasluha sulha, babu laifi su tsaya su yi sulhu. Na'am? Na'am, was sulhu khairun. Allah ya ce yin sulhu din shine alheri. Sulhun nan ki je ki karanta tafsirin Qurtubi. Tafi ka je kai ma ka karanta tafsirin Qurtubi. Al-Imam Al-Qurtubi ya ce tunda dai Allah ya ce was sulhu khair. Ya kawo shi da alif da lam na jinsiya, to duk sulhu alheri ne. Yana tare da ke shekara ku 30 ko 20, yau sai ya auro matar shi, yar gayu ce, yar kaza, za a dauke ta aje yawo nan, aje yawo nan, kakkita da bala'i, in kika ta da bala'i zai kare kanki. Sai ki natsu, in kika natsu sai a zauna ayi sulhu. Menene za a sai miki? Sai ki ce ni kam a biya mini kudi in tafi in je in hajji ko in je in umra ko a biya mini kudi in gina wata makaranta ko a yi mini kaza. Akan me sai a ce akan ki sadaukar mana da kwanakinki? Ke me zaki da shi yanzu tun kuna saurayi da budurwa? Ita da tazo ta same shi ya manyanta da furfura da tamoji? To in kika hakura akai sulhu din nan sai zama miki alheri. To amma mata ba sa tunani akan irin wannan. Sai ka ga mace an shekara 40 50 da ita, wai sai ka ji an ce an sake ta, tana da ƴaƴa da jikoki da ta taba kunne, ke da ake jiran a dauko rikici a kawo miki kin zama kotun duniya, kuma wai ke ce yau kuma kika tafi kai kara ina? Duk dattijan da zai miki sulhu babu shi yau a duniya. Sai ki koma ƴaƴanki ƴan secondary school, ƴan primary, suna cewa mama dan Allah ki hakuri ki dawo, dan Allah ki baki abin kunya ba. Duk me wai rashin dangana, wai ya za a auro wata a wulakanta ki? To Saudatu dai kuna jin ga abin da tayi, kuma kuna jin yaban da Allah ya mata. Yanzu Saudatu tana ina? Tana aljanna. Da ta sake ta yi asara ta bar gidan manzon Allah, wallahi aljanna sai an yi canke da ita, sai an yi na janje ni gidan gauro, ko ta samu shiga ko bata samu shiga ba. Amma babu shakka yanzu Saudatu na aljanna sakamakon hakuri da tayi. To mata ba su da wannan hakuri. In wani shedanin ya haukanta shikenan sai ta ce in sama da ƙasa za ta haɗe, ai ba sama da ƙasa ba za ta haɗe saboda ke ba. Sai dai ke saman girarki da saman lebanki ya haɗe, wallahi shine a sake ki. Allah ya kiyaye. To malam da yace aw ragbatuhu fi tawtidi alaqatihi bi usratin muayyana, ko kuma shi wannan miji yana son ya ƙara aure ne saboda yana son ya ƙara ƙarfin alaƙar da ke tsakanin shi da wasu. Misali a wana abokin shi ne, wana suna zumunci tun dadewa, sai ya ce ni ko barin aure ƴar wane ko kanwar wane ko ƴar uwar wane dan alaƙar zumunci ta ƙara ƙarfi. Kaga dalilan aure da ke sa maza ke ƙara aure, malam yake kawowa. Aw ghairu zalika min al-umur, ko kuma wasu al'amuran dai daban na daga ciki da dama waɗanda ke sa mazaje su ƙara aure. To duk in aka samu irin waɗannan dalilan ko wasunsu, mai gida ya ce zai ƙara aure, ki natsu. Kada wannan ya sa ki zabura wurin boka, ki je ke ce kaza, ke ce kaza, ke ce kaza, ke ce kaza. Allah maɗaukakin sarki ya shirye da mu, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga bokanci da sharrin bokaye, Allah ya tsare mu daga sharrin mata irin waɗannan masu zuwa wurin bokaye. Waɗannan abubuwan ba za su samu ba jama'a, sai fa an tsayo ane wa matayen nan wa'azi. Malaman islamiyya masu karantawa islamiyya, malamai da ke tara mata su ne musu lakcoci, in aka samu dama a rinƙa wa mata wa'azozi akan irin waɗannan abubuwan. Duk sanda mata suka taru, wata mata ba ta zuwa wa'azi, amma in aka ce yau ta biya kuɗin aikin hajji ko umra, za ka ga ta zo wurin wa'azi. Wata mata in ta je Makka za ka ga tana zama wurin wa'azi. To in aka samu irin waɗannan, kai malami in ka zo sai kai ta sako abubuwa, kai tattaɓo abubuwa, ka nemi su wa'azi a kai, ba dan komai ba sai dan a samu gyara insha Allahu ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. Ana ahmaduhu wa nasta'in.